Sabur wakar nura M.N.W.A. mai matakar bantausayi da tausasawa ta soyayya mai daɗin gaske. A kokarin da gwarzo kuma fasishin mawakin nan Nura M.N.W.A. yake yi wajen ganin ya daɗaɗa kuma ya faranta wa zukatan masoyansa da waƙoƙi daɗaɗa masu daɗin gaske a shekarar 2023. Kan da yasa muke tafa da wata guntuwar wakarsa mai matakar bantausayi ta soyayya mai daɗin gaske. Mai matakar imauta a zukatan masoya wanda matakar mai sauraro yana biye da mu har karshen wannan bidiyo za mu samu ku kadan daga cikin wannan wakar domin ku ji ta da kunnuwanku kuma ku tabbatar da hakan wakar waka ce wanda salanta yake kama da wakar sa mai suna labarin zuciya wato sanda nazo na baki labarin zuciya sai dai wakar ta sha bamban da wannan waka domin kuwa haka wannan wakar taba zuciya kamar dai yanda muka alƙawarta a baya cewa mun tawo da kadan daga cikin wannan waka kuma insha Allah za mu samu ku ita nan ba da jima ba domin mai sauraro ya ji ta da kunnuwan shi kafin zuwanta amma kafin nan muna roƙon da mai sauraro idan ya kasance bako a wannan tasha daure danna mana subscribe domin samun damar kasancewa da mu a kowane lokaci sannan ya danna ƙararro sanarwa domin a riƙa sanar da shi da zarar mun daura sababbin shirye-shiryen mu mun gode Kowa ya san cewa mawaƙi Nura M.N.W.A. wani ne wajen rera waƙoƙi waɗanda suka danganci soyayya domin Malam Bahaushe yana cewa wai a daɗe ana yi sai gaskiya kuma ina amfani da wannan dama ina mai zayyanawa ilashirin masoyan Nura M.N.W.A. a cewa a jira fitattu kuma sababbin waƙoƙin Nura M.N.W.A. na shekarar 2023 ga dai waƙar kamar haka To madalla kwarai da gaske mai sauraro ya san cewa wannan waka za ta matakar nishadantar sannan kuma ta ilmantar kada dai a manta a danna subscribe domin samun dadadin shirye-shiryen mu akan kari sannan a danna ƙararrawa sanarwa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun dora sababbin shirye-shiryen mu kada ku manta tashar Arewa Musical za ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta nishadantar ilmantar fadakar da sauransu bi salam huta lafiya